na'am. Jiya al'umman garin Narkuta ta wani bangare sun waye gari da rushe-rushen gidaje, kuma abinda muka iya samu gidaje sama da 50 wanda kiyasi su suke faɗa. Ya dambar wata ke? Gaskiya abin da muka waye gari da shi jiya da safe hakika abin bakin ciki ne, kuma abu ne wanda ya nuna an ɗauki al'umma wannan gurin kamar ba sa cikin 'yan wannan ƙasa ta Najeriya ko kuma wata al'umma ce daban. Saboda matsala dai mun waye gari ne muka ga jami'an tsaro sun cika gari, ba ta inda za a shiga ba ta inda za a fita, ba tare da mun san meye manufar zuwansu ba. Kwanakin baya an samu damuwa wanda kaman wasu daga cikin matasa sun nuna ɗan zanga-zanga a kan aikin da jami'ar Jos take yi na fitar da iyakarta a gurin da ta saya a gurin Nigerian Bricks and Clay Product through BPE. To muna zaton wannan matsala dai ta kwanta saboda an samu fahimtar juna, kuma an tabbatar mana da cewa gwamnati ta kafa kwamiti wanda za su shiga tsakanin jami'ar Jos da al'ummar garin Narkuta, saboda wannan guri da ake maganar jami'ar Jos ta saya. Ma'anan zaman da ake so a yi, akwai ƙorafe-ƙorafe na guraren da ba sa cikin wannan guri, akwai kuma wayanda sun yi gine-gine. To shine muka ga cewa haƙƙin gwamnati ne a tsaya a tantance, tunda wannan abin ya daɗe, to a san ina ne iya boundary wanda ita jami'ar Jos ta saya, mu kuma a ba mu haƙƙinmu na zama da muke tuntuna a gurin nan, wanda da yawa daga cikin kakanninmu da iyaye wasu sun samu biyan diya a wancan lokaci ma da aka ce ita mining ɗin ta sai guri. To a fahimtar mu shine tunda abin nan ya daɗe, ita jami'ar Jos ba za ta zo ta yanke hukunci da site plan tana yawo da shi cewa nan yana ciki nan baya ciki ba. In ana son zaman lafiya da fahimta, kamata ya a ce akwai haɗin gwiwa tsakanin al'ummarmu da ita a duba wannan guri. To amma sai muka wayi gari kawai masu gidajen nan ba a ba su wani takardar notice cewa za a zo a rusa gidajensu ba. Kuma duk zaman da muke yi har ma sakamakon abin da ya faru sati biyu da ya wuce, kuma akan ita dai wannan matsalar na ɗaukar iyaka wanda har aka kashe mana yaronmu guda ɗaya. To a wannan ne ma ya haifar da aka jaddada su jami'a su tsaya da aiki a warware wannan matsalar, amma suka ce su ba za su tsaya ba, suna da 'yancin su ci gaba da aikin da suke yi. To a wannan fa zaman aka tabbatar da cewa za a kaddamar da kwamiti da za su saurari wayannan koke-koken don kar a samu matsala. To ba a kaddamar ma da kwamitin ba har sun fara aiki. Na dai san a ran Laraba shi ciyaman na karamar hukuma ya yi zama wanda ya jaddada wannan kwamitin za su fara aiki, amma ko su kwamitin ba wata takarda a rubuce da aka ba su, ba wani terms of reference da aka ba su don a tabbatar da wannan. To sai muka wayi gari kawai mutane suna zaune kawai aka fara rushe-rushen gida. Mutanen gari suka taso cewa ga halin da ake ciki, muka ce to wannan ɗimbin jami'an tsaron da suke ciki waye zai je musu magana. Kowa ma ya ga wannan yanayin ba wanda zai iya fuskantar su, wanda ma suka nemi su ɗan kewaya ta gun korarsu suke yi, suna nuna masu kar su zo kusa da su. To a takaice dai wannan abu mu muna ganin ba a bi ƙa'ida ba a bi haƙƙi na hukuma ba, kuma sannan kamar an ɗauke mu ba mu da yanci, ya saba yancin ɗan adam abin da muka gani. Ran talata da ta wuce zuwa Laraba mana labarin jami'ai sun shiga gidaje sun kama yara da mata, wasu ma ana zargin an ci musu ciwo. A wani hali al'umman ka suke ciki daga cikin wanda aka ce an kama ko aka zo? Gaskiya ne, an baka manta ba, na ce ma kafin wannan an samu wata zanga-zanga da aka yi wanda mutane da yawa sun fito, kuma wannan abin ya taso ne a lokacin da wannan aikin da ake yi aka je gurin da ya shafi makabarta. To sai mutane suka tsorata, suke ganin kamar aikin nan zai janyo a rufe wannan makabartar a sa ta a ciki, saboda fargabar abin da ya faru a irin makabarta ta Rusau ta garin Jos, wanda har yanzu in kun kula al'ummar musulmi suna da makabarta a Rusau, amma
saboda irin wayannan dalilan ba ikon da za a je, kuma shi ma din ya shafi jami'ar Jos, don jami'ar Jos ita ta rufe wannan hanyar shiga wannan makabarta ta Rusau. To a tsoron wannan abin ne, bakin cikin wannan, kowa suna ce kakanninsu suna nan, iyayensu suna nan, 'ya'yansu suna nan, sai suka fito da wannan zanga-zanga. To duk da dai cewa an samu kurakurai, to amma wannan ɗin shi ya haifar da su kuma jami'an tsaro suka zo suka kori kowa a gurin, mutane suka shiga gidajensu. To a nan ne aka faɗi irin wayannan abubuwa. Rahoto tabbas ya zo, sun je su gidaje sun daddaki mutane, suna kwance, akwai yaron da yana gida yana wanka suka fito da shi a haka ma ba kaya a jikin shi, suka kwace mishi waya. Akwai matar da ta yi kukan kudinta, ta ɓoye kudinta a ƙarƙashin katifa, suka bankaɗe katifan nan suka ɗebe wannan kudin. Akwai rahoton wata mata da a sanadin guje-guje ta karye. To wannan abin duk cin zarafi ne, saboda in ana nufin kawai don a ɗau iyakar gu ne da ƙarfin bindiga haka, to ya nuna kenan kaman ba doka, ba a kaman al'umma ba ta da yanci. To wannan abin da ya faru kenan. Na dan mai da kai baya kaɗan ran kai daɗe, ka yi bayanin cewa ba a ba wa mutane wani notis ba ko wani abu makamancin haka, amma akwai waɗanda suke ganin ita wannan hukumar jami'a ta ɗau tsawon lokaci tana ba da notis, tana wayar da kai akan cewa a tashi a wannan wuri. Ba ka ganin cewa ko kaman daga ɓangaren ku ne aka sami matsala ba a yi abin da ya dace ba? To Suleiman, idan dai an ba da notis a rubuce, al'ummar da suke nan za su kawo min notis ɗin in gani, kuma zan samu wanda za su yi shaida an ba da notis. Idan an ce an ba da notis, to sai dai in ita jami'ar Jos ce take so ta kare kanta, ta nuna cewa ta ba da wannan notis, amma ni ba ni da wani labarin notis. Ai na muku bayani, abin da ana tattaunawa ne akan yadda za a warware matsalar, har aka yi kwamitin da bai fara aiki ba, su kuma suka zaɓi wannan hanyar gaggawa suke yi. Inda sun ba da notis, ya za mu yi mu rinka ce an shiga yancinmu? Ba mu da wani notis da muka ga a rubuce ko da wata court order da ta kawo cewa gu kaza. To in ma notis za a bayar, ba sai an fitar da iyakan an ga ina ne iyakar, wanne ne nashi yake ciki, wanne ne baya ciki ba. To ai ba a ba da dama an yi haka ba. Ta ina za a ce an ba da notis? Wa aka bawa? Ba a ba da notis ba. Kuma in an ba da notis, ko da mutane ba za su fahimce mu ba, za mu musu bayani cewa ai hattara ai kaza. To kawai an wayi gari ne fa aka ga ana rushe-rushe fa. Wasu fa suna cikin gidansu fa. Ya za a yi da rayuwar gida ya ruso ma a kai? In an baka notis, ai da ba za ka yadda ka zauna ba. In dai har zahiri ga katafila ta zo za ta rushe gidanka, ka fita ko ka eba kayanka. Yanzu a barnar da aka yi, wasu fa ba abin da suka fita da shi a gidajensu. Tunda jami'an tsaro sun zo da ƙarfi sun kore su, sun dake su, sun fita. So abin da ya faru kenan. To akalla gidaje nawa ne aka rushe kawai? A rekod da na samu sofa, akwai estimation da aka ce ya fi sama da gida 50. Don tun jiyan da abin ya faru, mun sa wakilanmu su je su duba su ga gidaje nawa ne wanda abubuwan nan ya shafa da masu gidan. Don in ba mi haka ba za mu zuba musu ido ba, ko sun yi kuskure ko ba su yi kuskure ba, al'umman mu ce, dole ne mu bincika mu ji kuma mu ci gaba da rarrashinsu. Wannan manufanmu shine mu tabbatar da adadinsu, kuma mu zo mu zauna da su a duba a ga, ta hanyar tattaunawa da manya da sanin wanda suka san ka'ida da doka, a nemi meye mafitar wannan abu da aka yi. To wannan akan haka muke.